to dan girman Allah malam ka taimaka min yanda Allah ya taimake ka to dan Allah dan annabi ka san asirin da zaka yi mu ko ka ban magani in je in kai wa iyali na kan na kara mata kishi maganin ne ba maganar asiri maganin ne yawwa yawwa ka riƙe wannan ka barbaɗa maka aniya saboda haka in dai an yi haka ba kai ba ƙarin aure na gode malam na gode amma kai me dalilin da isa baka son ƙara aure haba malam ko da yake ku mutane suna ta kawo muku da kazaka da hubusi wance ya kullo gero ika baka san kwanan masara yanzu 2,000 ba shinkafa 3,000 malam baka san jagaba ya karɓi ƙasa ba ne jagaba ya karɓi ƙasa